ba shiga ba fita a fadar shugaban kasa da ke a jamhuriyar Nijar. Rahotannin da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin da ke gadin fadar shugaban kasar sun garkame ko'ina, inda bayanai ke nuna cewa suna rike da shugaba Bazoum Muhammad a halin da ake ciki. Hakanan ma sojojin sun toshe dukkanin hanyoyin da ke kai mutane ma'aikatan gwamnatin kasar waɗanda ke kusa da fadar shugaban kasa da safiyar wannan Laraba. Majiyoyi daga fadar shugaba Bazoum dai sun ce hatta sauran ma'aikata waɗanda ke aikin ofis ba a kyale sun shiga harabar ba a yau. Matakin sojin na Nijar dai ya zo daidai da wanda sojojin juyin mulki suka ɗauka a ƙasashen da ke makotaka da Nijar din a baya-bayan nan. Nijar ta fuskanci wani yunkurin juyin mulki cikin watan Maris na shekarar 2021, kwanaki dalilan kafin a rantsar da shugaba Bazoum Muhammad. Al'umma a sassa daban-daban na mai babban birnin kasar a yanzu na gudanar da harkokinsu yadda aka saba, kuma babu labarin katse hanyoyin sadarwa a kasar. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkaku da safiya, ina gaida kowa da kowa. Yau da sahen nan yanzu mun tashi da kwana mun tarar rizu sosiyo suna magana wani kudita, wani waye, wani ana can presence ana ta abubuwa. Wai menene har yanzu akwai 'yan ƙasa 'yan Nijar wanda ba su makan su karatun tanatsuwa. Mutane sun kasa ganewa magana kudita magana ce wadda an yi yayin lalle a Nijar lokacin da ƙasar ba ta kama hanyar demokrasiya ba, lokacin ƙasar ba ta kama ci gaba ba, lokacin ƙasar ba ta yi nisa ba cikin harkar administration ba. Yanzu magana da muke cikin Nijar magana kudeta sai dai magana tarihi in Allah ya rabi iznillah, paske kasar ta yi nisa basu kan harkar demokrasiya. Kenan duk wani dan wahala in ma soji ne, in ma mai sunan shi, in ma civil ne, in ma yan rezo sosiyo ne masu jiran su gani magana kudeta ko ta tashe ta dawo, to su ba kansu lahiya su ta yi aiki, su kama jikinsu, su kawo gudunmawar da za su kawo a cikin ƙasa yanzu ba ta da bukatar duk wannan cece kucin, ba ta da bukatar wannan labarin na iska, ba ta da bukatar dawowa baya tun da ƙasa ta yi nisa ha. Duk mai son mulki ya zo ya tahi ya yi siyasa, ya tahi daji ya nemi ƙura'a, ko ba gaskiya ba. Amma neman mulki ta magana wani ta ta dawo ta ƙarin Allah yarda, musamman ma wanga lokacin da muke ciki na shugaba Bazoum, wanda da 'yan ƙasa sun shaida ma'aikaci ne, da 'yan ƙasa sun shaida mutum ne mai adalci. To wai mutane ko sun san me juyin mulki, sun san miye ne juyin mulki wa in banda mai da ƙasa baya, a maida mu baya gaba ɗaya, a maido ƙasar baya gaba ɗaya, a zo a wawashe abinda demokrasiya ta tara, a wawashe duk wani abu a maido mu baya, ba abinda juyin mulki ke yi. Sai dai a mai da ƙasa baya, ko kuma wasu ƙalilan su zo suna profite da abin. Da haka yanzu magana da ake tahi magana ce ta demokrasiya, ƙasa tana ta ci gaba sannu saboda akwai demokrasiya kai kana iya zama shugaban ƙasa wata rana, shi yana iya zama makwabcin kai, na iya zama wani abu. To in babu demokrasi ya za a ƙasa ta je wani wuri? To ina gaida kowa da kowa, Allah ƙara tsare ƙasar mu, ya ƙara tsare gwamnati, ya ƙara ba Bazoum ƙwarin gwiwa sauraron talaka, yi ma talaka aiki wanda ya kamata na ruwa, na hanyoyi da yake na yanayi dan na kai ƙasa ci gaba. Duka dai arzikin ƙasa ya zamanto talaka ya shi ana yi da shi, talaka ya san akwai man fetur ƙasar shi, talaka ya san akwai komi ƙasar shi. Muna roƙon Allah ya kama mishi, kuma mu 'yan ƙasa ya kamata mu kama mishi zuwa ga wannan abun. Na gode sosai, ina gaida kowa da kowa, na bar ku lafiya. Ba abin da za mu ci sai mu ce dai abin da muke ji yanzu, sai mutane su yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kare kuma ya tsallake wannan lamari da ke ci gaba da faduwa a birnin Yamai na yunkurin juyin mulki, kamar yadda bayanai da jaridoji suke ci gaba da rawaitowa na cewa fadar shugaban kasa an killace ta ba shiga ba hita. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo saukin lamarin, kuma Allah subhanahu wataala kada ya ba su sa'a. Allah subhanahu wataala kada ya ba su sa'a. Allah subhanahu wataala kada ya ba su sa'a. Yanzu dai kawo yanzu babu wani takamaiman bayani, duk wanda ya ce kaza ne koko an yi kaza koko kaza ya haɗi ne koko ya yi ƙarya, babu wani takamaiman bayani kawo yanzu. Allah subhanahu wataala ya ka saukin lamarin. Jaridodi daban-daban dai suna rawaitowa lalle sun tabbatar da cewa lalle yunkurin juyin mulki ne wasu ayarin gungun sojoji ke sanyi, amma dai kawo yanzu babu wani bayani. To Allah subhanahu wataala kada ya ba su sa'a.
Allah subhanahu wata'ala kada ya ba su sa'a, Allah subhanahu wata'ala kada ya ba su sa'a. Salamu alaikum, ban sayari babban ne. Oga bidiyo yau ne da sahi. Donc tout est normal quoi. Lahiya launi quoi. Ta yau ne mercredi da sahi. Alhamdulillah shugaban ƙasa da shi da iyalansa suna cikin ƙoshin lafiya kuma cikin yanayi da ake na jita-jita da dai sauransu, na nufin wani yanayi ne na hukumomin tsaro da kuma yanayin da aka sama kai a yanzu. Bayanan da ke hitowa dai shugaban ƙasa na cikin ƙoshin lafiya da shi da iyalansa, kuma babu wani abin da ake magana a kai na yana hannun sojoji ko yana wani abin. Ga wannan zance ne, zancen da ake a halin yanzu, amma dai takamaimai gaba ɗaya babu wani cikakken labari a yanzu. Amma dai tabbatacciyar magana yana cikin ƙoshin lafiya da aminci tare da iyalansa, kuma insha Allah wannan da wani ɗan lokaci za a ƙara jin tabbacin bayani wanda ya shahi lamarin da ake ci gaba da samun jita-jita ko musayar bayanai daban-daban. Wato ɗan uwa munafukai na ka wannan ƙirƙira ko ba gane ba. Yanzu Prime Minister na yi magana da shi yanzu, na yi magana da shi da sekretar, ya ce wani na nice ni na mika. Lalle ya ce lahiya lau suke daram, kuma duk mai sheri ne Allah shi mai san mai sheri ne ga kai ne. Da in ba ku labari duk wannan magana ƙarya ne, ƙarya ne in ga muku. Kowa shi kwantar sa hankali ne. Duk wanda ya ce zai taɓin batun sai dai uwa ta aihi wani. Ina ba ku labari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Multi zauren siyasa to ina kira gare ku cewa dai ni ina cikin grup daban-daban dai sun 20 na siyasa. Babu grupkin daga ana batayya ko ana an hasala ko ana zargin juna kamar wannan grup. Ko ina da ba ce ake, kuma labarin ga duk lahin juna za a gani. Samira Sabo da Bana Ibrahim da Ayir Info su ne kamata ku ga lahinsu. Cert akwai abin da ya faru ba a fata tsakanin su ne can, bai sahi shugaban kasa ba, tsakanin su ne sojawa. Akwai wanda ba a yarda su ba, an ce ba a yarda su ba. Dole ko wanda baka yarda shi ka hidda shi cikin gidanka, to wurin hidda su shine ya kawo miskila. An ce ana can ana tattauna, amma mai kasa lahiyar shi laushi da iyalin shi kuma yayin magana da makarban shi. Abin da ke kira gare ku yi da ba na siyasa, ku bar suka juna. Wanga da yan adawa ku da yan party of pouvoir mouvance babu cikin ku wanda kawo labari wanda ya kashi Samira Sabo da Bana Ibrahim sun kashi. Abinda an namu mu debana ya lieutenant abutisan deba ne, ku bar ganin lahin juna. Yan adawa ba su ne sun kawo wannan ba, debana sun kawo. Saboda haka ina kira gare ku, kamar yadda wanda duk siyasa makaranta sun gani, wanda amubuwan sun gani, wanda an dandale wanda ina ba inda ake zage-zage sai nan ga dan me za a zage-zage furkwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan da istariya diaspora a Cote d'Ivoire. Lalle wannan alon da tura muku mai wannan hoto me yake da suna Umar Jani, shine yanzu chef de garde presidentiel. An ce kuma chef de garde presidentiel ne tun lokacin Muhammadu Isuhu. An ce sunan shi yana cikin bakin mutane da dama, kuma Jan Afirka ita ta wallafa magana shi kuma har yau. Ga alamar aka ce ya ji kwasamin kamar ana sa a canza masa matsayi na chef de la garde presidentiel. To shi an muharin duk wannan ya tsulla da ta faru da sa insha Allah. Ya ga alamar ana son a canza mai matsayi ko a jidda da bisa ga aikin shi. In dai haka nan ne a jidda ka da bisa aikin ka, ai baka zamantowa kai ne chef de garde presidentiel illa masha Allah. Wanda an kace tun lokacin Muhammad Isu har lokacin Bazum kana nan ana canza ka a sa wani a nemi wani wuri ka kuma a baka sai kwamsa kai. Allah dai ya tsare mu da kasar mu kawai. Allah ya tsare mu da kasar mu, ya tsare mu da shugabannin mu, ya kiyaye mu da kasar mu, ya kiyaye mu da shugabannin mu. Allah ka tsare kasar mu, ka kiyaye kasar mu, ka tsare shugabannin mu, kuma ka kiyaye shugabannin namu insha Allah ya rabbi. Amin amin summa amin ya rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers tontons, les frères, les grands frères et la famille. Oui, voilà. Donc c'est vrai que ce matin, donc à partir de 6 heures, on a samu matsala autour de la présidence.
Mais je vous assure que maintenant la situation est sous contrôle. Yanzu kawai na bar biro. Ai kun san biro mu katanga guda muke da présidence donc le président maintenant est libre de son mouvement, la situation est sous contrôle. C'est vrai, il y a eu des petites tentatives, mais qui ont été déjouées. C'est une tentative de coup d'état déjouée. Donc yanzu mutane suna nan suna wucewa babu komi, il y a rien, il y a absolument rien. Yanzu ba na hito daga bakin présidence na wuce. C'est vrai que mais yanzu an yi adoptant des mesures de sécurité. Ba a shiga ba a fita présidence. Kuma tout autour de la présidence, kawai les ambassades et les organismes internationaux comme mu, an ce donc mu yi aiki gida saboda sai an yi control. C'est vrai, il y a des fuites au niveau de la présidence, kuma akwai manyan mutanen sécurité wanda suke cikin al'amarin wanda ake ma tsammanin an dan tsaye da su kawai 'yan sécurité na Muhammadu Isuf kawai cani an yi sitan shi cikin su. Mais yanzu le président est libre de ses réflexions, il est libre de ses mouvements. Sécurité ce kawai za ta yi aikin ta yanzu a san ko menene ya faru kuma wace mesure za a ɗauka kuma wa'anne mutane za a tsaida saboda lallai tabbas sai kun ji des arrestations. Donc je vous donne une information sûre pour arrêter les rumeurs don mu tsaida jita-jita cikin group ɗinmu mai albarka. Ni wani nan bakin presidence biro na yake yanzu na hito don ina ce muku hankali kwance yake yanzu na hito zan tafi gida. To ubangijin Allah ya sa alheri. Abinda za mu yi ta addu'a ubangijin Allah ka mana kwanciyar hankali cikin mu. Akwai matsaloli wanda suke addabar tarayya sun jima matsalolin da ke addabar tarayya kuma kowa ya san su. Kuma kowa ya san matsalolin ba da waje suke ba daga ciki suke. Mutanen cikin tarayya suke da matsala. Mutanen cikin tarayya suke da matsala.